abin da za mu sa mishi kenan gaskiya. Malamai su tsaya da gaskiya, ɗalibai su tsaye da gaskiya, masu mulki da waɗanda ake mallaka su tsaye akan gaskiya. Mata aure ki zama mai gaskiya, miji ka zama mai gaskiya, saurayi ka zama mai gaskiya, ke ma budurwa ki zama mai gaskiya. Kai ɗan aiken da ake aike ko 'yar aiken da ake aike ma ta zama mai gaskiya. Ina ma'ana haka? An zo an aike ki je ki kira min wance, ana zuwa sai ta ce tafi ki ba nuri, tafi ki ba nuri, Allah ki ce ba na nan ne. Shikenan ke da aka aiko kina zuwa sai ki ce a'a tana nan amma ta ce in ce ba ta nan. Shine 'yar aike ma ta zama mai gaskiya, kowa ya zama mai gaskiya. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, ya ku mu'mine ku ji tsoron Allah ku zama tare da masu gaskiya. Wannan shine wa'azin Allah. An samu wasu sahabbai da suka yi wa Allah laifi suka ƙi zuwa jihadi ba tare da uzuri ba siɗi ba saɗaɗa, har ɗaya daga cikin su yace ma bai taɓa samun wadata da yalwata da lafiya da irin wannan lokaci ba, amma shaidan ya ruɗe shi. Da aka zo munafukai suka yi ƙarya aka ce to shikenan ku tashi, Allah ya yafe ku kaza kaza. Waɗannan ku suka faɗi gaskiya, manzo Allah ya ce a daina magana da su, sai da aka kwana 50 ba a magana da su. Da ƙarshe Allah maɗaukakin sarki saukar da ayoyi wadda daga ciki har da wannan ayar da ita muka buɗe wa'azi da ita muka rufe. Allah ya ce ya yafe musu, daga yau kuma yana kiran su akan su tsaya tare da masu gaskiya. Don haka ku kiyaye wannan jama'a, duk halin da za a yi ki tsaya akan gaskiya, duk yadda za a kaɗa a raya. Kun ga anan ne zan fito in yi wata magana ƙarara daga cikin musibar da yanzu musulmi suke neman su faɗa cikinta. Ita ce musibar danne gaskiya saboda wane musulmi namu ne ya kaza, musulmi ne ya abin da ba daidai ba, ko da a gaban waɗanda ba musulmi ba ne sai a fito ƙarara a ce wannan abin ba daidai ba ne ya yi. Ba za a ce a rufa mishi asiri ba tun da shi musulmi ne, abin da ya ba daidai ba ne to ba daidai ba ne sai a fito a faɗa. Sannan wannan kuma da yake ba musulmi ba ne ya aikata abin da yake ba daidai ne sai a ce gaskiya ne abin da ya aikata. Saboda mu ba muna tare da kai ba ne don kai musulmi ne, muna tare da kai ne don saboda gaskiyar da ake sa rai za ka tsare tattare da kanka. Na haka ku kiyaye da kyau jama'a, wannan tana daga cikin matsalolin da muke fuskanta a yau. Dan uwanmu musulmi ya wani abu wanda ba daidai ba, misali wata rana a police station nan na Sabon Gari fa, nan na wajen kasuwan mata, mutum ya je ya saci injin janareta, 'yan sanda suka kama shi suka je suka saka shi a sel. Ko kuma sai ga 'yan kungiyar shi sun zo suna Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar, a ba mu shi a fito. Sai dan sanda ya ce kai za ku yi mana rashin kunya ne, ku yanzu addinin naku ne goyi bayan ya sata? Ya fito ya musu hajaran majaran tukuna sannan suka watse. Yanzu ba aibi bane a ce dan uwanku yayi sata kuma kun je kuna Allahu akbar Allahu akbar, jihadi yayi? Ya kamata mutane wallahi su shiga taitayin su jama'a, duk wanda ya abin da yake daidai ne. Ga Abu Huraira yana tara zakafin da kai, shedan ya je ya sata, amma da ya je zai kama shi kai shi ga annabi ya ce bari rinka karanta ayatul kursi da safe zaka tsaru daga gare ni tsawon wuni, da daddare ka rinka karanta a tsawon dare zaka kubutu. Abu Huraira da ya je ga annabi sai annabi ya ce gaskiya ya faɗa maka, sai dai shi makaryaci ne. Ashe makaryaci yakan faɗi gaskiya, kuma in ya faɗi gaskiya gaskiya ce. Mai gaskiya kuma idan ya ƙarya ƙarya ce, kasantuwar dacen shi mai gaskiya ne yau ya yi ƙarya ba za ta juye ta zama ainihin gaskiya ba. Kamar yadda babu yadda za a yi liman ya yi ashar a ce sadaqallahul azim, ko ko liman zai zindima ashar sai a ce sadaqallahul azim saboda liman ne dan ya saba karatun alqur'ani. Sarkin maguzawa zai karanta ainihin ayatul kursi shi kuma a ce ƙarya ne? Ayatul kursi gaskiya ce ko da sarkin maguzawa ya yi ta. Liman kuma in ya zindima ashar to ashar ce ko da liman ne ya ta, ba za a ce sadaqallahul azim ba. Allah ya taimake mu.